Yau a nan bidiyon zan nuna muku yanda za ku yi connecting ɗin wani social media naku da Ethereal ku dinga samun kuɗi. Da farko za ka zo ka taɓa wannan layi ƙwaya ukun nan na nan haɓan kuna ganin shi na sama, in kuka taɓa a nan za ku ga inda aka sa social link, nan social link ɗin za ku taɓa shi, kuka taɓa zai kawo ku haka ga shi nan duk a cikin wa'innan za ka iya connecting kowanne kake so. Either ka yi connecting ɗin WhatsApp, ga shi WhatsApp, ko kuma ka yi na TikTok, ko kuma ka yi na Snapchat, dukansu in kai connecting za a biya ka ne, ko kuma kai connecting na Facebook ga shi, ko kuma kai connecting Instagram ko Twitter. To inda za ku yi connecting da yanda za ka yi connecting, za ka zo nan gurin ne da aka ce maka link account, nan da aka sa link account, nan mutum zai shiga, in ka taɓa zai kawo ka kamar haka. To a nan sai ka zaɓa wani account za ka yi linking. Ka ga dai da farko muna da account ɗin WhatsApp ga shi, sai na TikTok ga shi, sai na Snapchat ne wannan, sai kuma wannan Facebook, sai Instagram, sai Twitter. To a misali in na WhatsApp ne kaman yanzu za ka yi connecting ɗin shi da WhatsApp ka dinga samun kuɗi. Za ka zo nan ka kwafo link ɗinka na WhatsApp, ko kuma ka zo TikTok ka kwafo link ɗinka. Mu amma bara mu gwada yin amfani da Facebook, to bara mu je cikin Facebook application ɗinmu. Kamar haka in mun shiga cikin Facebook application ɗinmu, in ya buɗe mana profile ɗinmu za mu shiga cikin profile ɗinmu kamar haka dai kowa ya san profile ɗin shi. To sai nan gurin da ka ga ɗigo-ɗigo uku, nan ɗigo ƙwaya ukun nan, nan za ka taɓa nan, kana taɓa shi zai buɗe ma haka. To in ya buɗe ma za ka yi scrolling ƙasa, ka ja wayanka ta tafi ƙasa. To a nan za ka ga gashi nan inda aka sa your profile link, gashi ka ga coffee link nan a nan gurin an sa coffee link nan. To za ka sa hannunka a gurin coffee link ɗin ka taɓa kan coffee link ɗin. To ka ga ya sa coffee, to sai mu koma baya, mu zo nan mu koma cikin Ethereal ɗinmu kenan. To sai ga ba gurin Facebook ba nan, sai mu taɓa, sai mu matse screen ɗin wayanmu da ƙarfi, za mu matse, za mu ga wani guri nan ya fito mana wato wani alamun paste kenan, nan paste. To in muka matse shi za mu taɓa paste ɗin nan. Kun ga ba shi ya hau ba wannan profile link ɗin? To kun ga nan inda aka sa save change, nan gurin da aka sa save change a ƙasa, to in ka taɓa shi shikenan zai tafi, shikenan zai yi. Ga shi bara mu taɓa. To kun ga shikenan settings update successful, shikenan ka riga da ka yi linking, in ka dawo ka ga nan gashi nan ka gani ya yi linking, in ka kalla gashi nan an sa on link, in kana so ka cire shi daga linking kenan. To haka in ka bar shi kullum za a dinga ajiye ma kuɗi, za ka dinga samun kuɗi, amma ka dinga posting abin da ya shafi Ethereal, kana ɗan posting abubuwan da suka ɗan shafi Ethereal. To haka sauran duka su ma za ka bi su ka je ka yi linking ɗin su. Shi ma za ka zo nan TikTok, shi ma ai kowa ya san yanda mutum zai ɗau abin shi na TikTok, sai Twitter. To in ma baka sani ba za ka iya zuwa ka tambaye Google haka.